Malam, wani irin daƙiƙi ne kai? Kana ganin kofa da kwado, ka zo ka ishe mu da ihu a cikin gida? Duk ka tayi wa da masu gida hankali? Na zo jan aina uni ai. To ba sa nan ta bi iska. Kamar yar. Uwar ta saci daham. Uban ku ya sallame su daga uwa haƙar ya ce baya so. Ya sallama. Amma ya tsace mun haka, ta cuce ni ai. Ya tsace mun haka. Saboda Allah ya tsace mun haka. Wanke wanke din ne duk a banza ta cuce ni to me ya damuwar ka ina da ya kyakkyawa doguwa mai gashi mai sura sai dai fitsara au ga nutsuwa na manta baki ya saba da sokul brusun zance saboda haka idan ta yi maka in ka ganta sai ku daidaita to hajja ita ma in mai gidan nan ce a'a sai yar mai gidan nan zaka so Agola ce na zo da ita. Yo Agola idan uwarta ta samu nutsuwa ta kama gida, ta kama ruhin miji,
ita ma kanta sai ta ci gado ni ba na da zabi duk gaba ɗaya kowace ce zan yi aurenta ba wani abu su duwa da kuka bani shawara kawai zan yi aurenta ni ka ga dukkan su ba san halin su ba ni ba san ya zan ci ba sai dai ko ƴar uwa ta zaki to ni da shawara da zan baka a nan ka aure Mansura Mansura ke ba kai ba ne to wannan ba wani dama Alhaji wata magana ce take tafi da ni to amma kuma gaskiya wannan magana ya kamata in yi ta da ƴar uwata to amma ganin halin da take ciki yasa ya zama dole in yi maganar nan da kai ba wani abu bane maganar da nake tafi da ita akan auren Husaini da Mansura gaskiya wannan aure ba na san shi me yasa abin da yasa saboda rigingimin gidanka ka dubi halin da ƴar uwata take ciki da shekarunta da ƴaƴanta amma kana ga yanda ta shiga cikin wannan hali a gidan nan umma dan Allah ki taimaka min zuwa ki baga aure Husaini ba dan Allah umma so kike bakin ciki ya kashe ni ga na ƴar uwata ga naki to ba za a yi ba ai Allah umma zaki sai ni missing umma dan Allah ki taimaka wa umma dan Allah ai ja wannan lamari hakuri za a yi wannan yarinyar za ba zan yi ba ba zan tsaya ni hakuri a daji dama babanta ma baya son wannan aure baya so hutu ma a dole take zuwa gidanka ni na tana mu kike maka mun mana abba ka mutu mu gina ba Allah ba shi da ko shi gudu da bayani ga wata ai da mun nagin ko me nasara ce kiyaye Husaini ba zai aura wani irin nasara kiyaye Husaini ko sosai ma ce wallahi tallahi kiyaye Husaini ba zai aura da Allah Allah talaki ne tun yaushe nake baki bayani ma ta ji Mansura ba me yace shi ba fin da zai da ita shi shi ba son bukan mutu fa yake so kamar ki yaya wazari yaya wazari ni zai aure a cikin ta da take da wata ke zai aure a kika ji yaya wazari za mu sha biki ne a ko Allah Allah
Mansura, lafiya? Yanzu ce ya Husaini dinku bai zai aure ni ba. Wallahi wallahi sai dai bikin Lami wallahi. Ah, ke kuma me yake? Banda abinki Mansura, me yake? Eh? Dan abin da zaki ce min kenan? Ah. Abin da zaki saka min da shi kenan? Ba zan ce miki ba. Kake manta wake kace min zan dan same shi, dan same shi ranan Laraba. Kamar litini kike kare mun da abin ma zai zo da sauki. Wallahi kin ban dariya. To yanzu da baki samu sa'a sai Allah ya yi. Wallahi wallahi bikin gidanku nan sai da Aisha Lami wallahi shi. Dan Allah. Ai wallahi ba zan gaya miki. Ke baki isa ba dan ya Husaini bai aure ki ba kici za a yi biki Lami. Ko ki ku kamar an rabashe dan an gaya miki. Kin gane? Dan haka na ga hutu ya ƙare. Sai a tattara ina kike koma gida. Ergo. To, ni je nake da bakin jawabi. Dan haka kuma dole in faɗa. Alhaji saboda Allah ya zaka yi mana wannan kwaɗo kai mana kwa mace Allah. Ya za a yi a ɗauko bikin Husaini a zo a tarkata mana shi da na yaranmu saboda Allah ai ba zai yi ba. Na ga Husaini nan ba zai wuri ne ya je ya yi auren sa ya je ya aure ko ɗaɗɗiyar mace a Dubai sannan kuma mu sai a zo a tarkata mana shi da na yaranmu. Gani ne duka ɗaya ne a yi a gama lokaci guda. Ah ba ɗaya ba ne. Yana ba zai wuri? Ya zama ko ba zai wuri ya zama sakarhan. Masa na sai a haɗa shi da na yaran? Sabon zubi? A yaushe, a ba alhaji. A wanda dai abin mu dai mu raƙashe mu cashe ƙananun bidi'an mu ta mata. Yaushe za a ɗauko jibi a haɗa da jiya. Ai ba zai yiwu ba. To shi kenan. A san yadda za a yi. Ya kamata. Gaskiya ba da ƙasa da tsakuwa. To yanzu dai shi kenan maganar ta gaba. Shi kenan. To. Godiya nake. A sabbe ni. Ne ne da Allah haba da Allah ya kace ka tuna jana ne sai ka tuna abin so ka tuna kani abin da yake da nake zuciya tsaya wannan to ina jin ka ina da wata kungiya ne tan sunan kungiya ko me ne manyan da za ku yadda zan a no kaka da mu sunan kungiyan ta kana ji aure ne zan yi auren neman jari zan yi kana ji yanzu da Allah shi nake son ka gani gaba ɗin mu zaka gura mu zaka mana dinki kana ji na bin na fada ni abin da nake so ka gani gaskiya bana son shi ko shugo ba zai a haba da ku zo yanzu ku tura ni da rasa yadda zan yi saboda wannan sana'a da kake gani da ita muke kai labari na sani ai haba ai kai ma ka san ba zan maka ba kana before ma in zo in same ka sai da muka yi magana da su a iya kulli in magana zama mu dan buɗe maka shago a gefe ka gane wanda kai ma zaka san muka dan ni duk ba abin da ya damu kenan ba abin da yafi damu na kawai in an gama a kawo min hakki ba dan komai ba saboda ka san tsohon soja ne kuma har yanzu akwai ni ba wani abu dan in kuɗi na ya sagade kai ma ka san sauran ba wani abu farka ba farka da shikenan mu je sai a fara ne eh to bari zamu suma yanzu in je in buga musu yayin su sai zo gaba sai ka Bismillah bismillah. Ani wallahi ban ga ta zama ba. Me ta zama? Wallahi ban ga ta zama ba. Ai abin da ke faruwa kenan shine hankali na duk ya hargitsa ya tashi. Wa ya daga bikin mu. Eh kin gane an daga din amma ba wani abu bane. Da kin san gaba ɗaya za a yi hadda na kannena. To shine sai mun ga irin kamata yi su a bar su gama kwa macalan su. In so daga baya sai a yi namu. To shine yanzu da an gama nasu sai da an na yasa an gama sai kuma a shiga nan. Mujer raka shi. A ai sai dai mutu bye bye. Kuma bye bye. Ku bar mu je raka shi. Bye bye. Biki ya zo kuma har yanzu ba abin da muka yi. To, shi yasa muka ce mu zo mu karɓi kuɗin nan, mu tafi mu je a yi wa yaran nan siyayya tun da wuri. Kaga lokaci gurewa yake yi. Gashi ka san mazan da yaran nan za su aura duk ba su da ƙarfi, Alhaji. Komai yanzu nauyin gaba ɗaya daga kanka ne sai kanmu. Kun ga, ba ni da kuɗi.
ran abin da kuka tatsa ku ji lauta ku ji ku yi bikin nan ba ba ka da kudi Alhaji ka ce wani muka tatsa me muka tatsa saboda Allah da Annabi ƴaƴan nan fa ƴaƴan ka ne fa Alhaji dan me yasa ba za ka yi musu abin da ya kamata ba ya za ka ce ba ka da kudi naga kwanan nan fa da aka haihuwa a gidan nan hidimar da kai yanzu mun kuma za mu aure da ƴaƴan saboda Allah ka ce ba ka da kudi ka ce abin da muka tatsa me muka tatsa bayan ka san kyan fashi ne suka yi mana suka yi komai da kuma ba mu san yadda zamu yi Alhaji ka kai mana haka Alhaji Jamila ina muka kama yanzu saboda Allah da Annabi bikin nan mun riga mun ci burin bikin nan Alhaji ya ce ba zai yi komai ba gashi ba mu da komai yaya zamu yi kenan wannan abun kunya ya isa za mu ji kunya to ko zuwa za mu samu hajiya yo hajiya babba kai yi zancen hajiya babba matar da ba ta da hankali to kin ga abin da ya kamata mu mu je gidan hajiya mai aro aro to kawai a fi mana sauki tun kan ramu ya zo ya baci dan mu kai wasa bakin ciki za mu gani to ni kin ga ko kan sa ka fita biki ba su da shi ba mu ma ba mu da shi ai mu ma kamata akalla mu shiga uku ko hudu ga mun ci buri to tunda babu sai mai kokari yanzu abin da za a yi mai mata waya ta zo dan an ce ba ta bada kayan ta dama sai ta ga gidajen mutane saboda ba abu da mata da kaya ai gaskiya ne ina ga haka za a yi baki aleku to salamu alaikum salamu alaikum ga ni aro aro ta zo ga ni me ake da bukata to abin da muke bukata wallahi Alhaji ne ya mana wani abu wanda mu ba mu ji dadin sa ba sai da lokacin bikin nan ya matso a tab da biki sannan ya nuna mana shi ba sai komai a game da harkar bikin nan kuma wallahi ba komai na game da yaran nan da zasu hajiya ga ya mata hajiya da mu abin da muke so taimaka mana zaki dan Allah dan Annabi wallahi matsala dai muka samu ke da ke san halin dai da ake ciki ga biki zani kayan da yaran nan zasu saka sai fita bikin babu ko wanda zamu amfani da shi mu ma babu wallahi hajiya kake so ki dan taimaka mana Allah ya taimake ku ma abin ya zo da sauki akwai kaya da na dan kaseti zan kai wa gidi mai Saudiya za a yi bikin ƴaƴan su Allah sai sai in ba ku aran sa ko kuma dama akwai wanda na ajiye spare ba kowa nake ba ba to to amma fa akwai sharadi na farko in aka sa kayan mai aro aro ba a zama to sai da ya ta san dana eh kwarai kuwa sosai na farko kenan to na biyu idan karin guga ya lalace to sabon payment kenan ba motsi eh to na uku goma hamata dole su rika sashuwa da body spray idan kuma Allah ya yi su masu gumi to sai su nemo shi man leda su saka gumin ya kare dan ka bata min kaya an aka bata min kaya gaba ɗaya za ku saki biya na sabon kaya zan ka dafa zan kawo musu mai warin hamata ba to ma yi kokari mu hana su zama to yanzu yanzu to in ji da musu ko dama kuma wannan da sharadi mu ma idan aka gama aka samu dan albarkacin biki sai kuma a kai a kai sai an ji ma dan Allah saboda idan ku ra irin wannan abu a ni ba na harka karanta ba na harka karanta ina aka hajja mai hankali ki hakuri mana ki hakuri ai kai ki ji komai duk za a warware to wallahi za mu baki to na shi to tsaya tsaya bari in koma dan sauna zani a rubuce wallahi eh zani wallahi kun je da sharɗi na baka a karyar sharɗi wallahi Allah ke a hankali ko da uwar gidanmu ma haukaci ya ce dai kar ka zo ka ga kina haka kina haka sai ta san mai bayani eh dan Allah ke haƙuri mun yarda mun yarda shi ke zani a rubuce shi shi Jadi tak cakap tak sesuai. Akai, apa? Kamu kan makan ini, ada batu. Guys, nak okay. Nasib mana good news, dan nasib good news. Baban ya dan nan fa ya sayo motoci. Ko ka ba? Wallahi sai zai rabawa. Ko a daidai. Lala ba. Allah. Ni wallahi a karkashin ma bikin nan ko. Motoci. Man kin ci dami akala. Shike ta. Ta kota. Dole ne ta kota. Ko a ka su ka. Wallahi. Ko a ka su. Ka ce ban yi ka ban zai ce. Oh. A bar waje kawai. To ka. Awata. Ki sa abin da ke faruwa kwa? Kin san duk kayan jikin amaran nan a waje na aka ara? Na din ka zan kai wa gadi mai a Saudiya an gaya miki aka nace sai da aka ara. To kuman sai yake ya yi musu kayan auren. Bari wala in je in yara magana. Allah ko? Ce yanga iska suke mana. Su zo suna wani fan kama. Abba ba ni yan kudade fa. Wa. Wallahi sai na ji na yara magana saboda ni kuma ga me yasa ba aro ne ba. Hajiya. Sai na ji na yara magana. Ni ma ba aro ne na wani. Ba na aro.
na wani ba na aro ba na san ba na aro ba ne ai kun sani abin da yasa na kira ku me aka yi wannan kayayyakin da suka saka suna yi ba dukkan aro ne shegiya daya har da takali ko wallahi ke daya ma ai shegiya ce banza ba kayan aro ne shin ma zo suna yarda shedin na bogen wasu a lalle sun haɗu zo mu koma assalamu alaikum jama'a ina da wata waka ta mai dadi za a amsa mu dole ne an sani taso mu je biki in za mu je biki kawata kai ke karbo aran tufafi kun ji ki mana renin hankali kin ji ba za ki zo gurin bikin mu sannan ki zo ki ce za ki mana wulakanci ba ba ki sabo wallahi ya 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 wai karuwa kika yi ne to dakata ta ga ba gidan uban wa o to wato aran ki ma kike ke dai kin san cewa an ba dan barayi da suka yi mana sata ba ba za mu ci za mu dubo mu dakata a wanda menene ne ifaru kawai dan nace wayannan matan sun yi alaka kuma ran suka yi shikenan suka yi kai na ka ka nace to kike didi da wai ba aran kaya wai ba aran ka mu dai mutunci za ki mana ban kada ige duba da ki sake kaza ai ki sake na kai ma ba iri ɗaya bane aba hajiya wallahi ba bar aro ai ne fayan dubu 1500 eh ai yi kon Allah yi kon nace su wa ga yaro yo ba kun zo kun ci abincin nan eh kun ci kun ci rana kun ci na dare in ba kar kaf za ku yi mana ba ku tafi mana
action. Ke yake ne ke ke zuma kai malam da Allah ku kyale ni mana a ayayin da gida yayi cika yin magil sai ya cika burin sa da neman mata so da salo rangini turan zani to yaya za ta yi karkarke ni ba ni ke kai menene banka nufina soyayya ce ba ni kusan ka ba ki faso na eh isoka isoka kai sani ke kike lai kai barin ba ku wannan ba kaga wannan yarinya to barin ga ma wannan kaga ni argola ce kai ba ta wanka ba wanki bata wanki hakoranta kullun sai tallancincin ba uwar kudi ba riba ba jari duk ya karye kullun sai ta ciyo bashi a maida kudin jarin cincin ita dai wannan yarinya abin miya duk ita ce mai dauda ita har mai tsumman ma duk ita ce kwararo kwararo birni birni kai har tudun wada sai ranar ranar ran sallah fatana tsalle tana murna wai an mata dinki ran sallah lalle dinkin ya dace ya dinne karci ka sabu ba kurta mani karci ka sabu ba koko karma ta karbu ba hey hey alinu ahmad yakubu muhammad sharif amin isdiga shaban sab jamil Hafsat Ahmad gidan Lusa gidan Lusa Mansura Isa Wanki Ruda Bash gidan Lusa Naji kusa da ni yake bari in samu ta gayan nan dube shi sama da kasa so ne shi na hagu dai ya goge har ya mai da shi tafiyar gurgu na san ka ina kauna ka kuma ka tafiyan ka da sun kai ina yin maganar kuma da kansa ma kashi mata har kusan karya ne akai wata gidoran wando wata a bayan gado wata a bayan kujera gidan Lusa amma ba ganga shi gidan Lusa ya tabu ganin gunda aka ba kura a jinna sai na ga ma sai na ga ma gidan Lusa It's gonna be thrilling of all time. Grab your copy now. Kill, kill, kill. I'm gonna see you. I'm gonna video. Salam alaikum. Salam alaikum. Wallahi ido na idan su sun tumbura mu samu ki kaya an shafa masa miya an zauna an bata miki karon guga ija ke billahi la ilaha illa Allah wala ga yarinya ta zauna a kasa idan ba na gani ba Allah ya sa an ga annabi kashin haka an kashe ni ban kashe ni ido na idan su kuma karki ai ba zan yadda ba kare da ka ta ka baki tsoro a ha ta ya ba san da zuwa san da zuwa ai dama muna jin muryar ki muka ce ki magana kaya ce dai I was a little bit Haji ya me yake faruwa? Kai ya ka faro kuma sai da me yake nace ga sharuɗa na kafa. Kana zauna min da ba ya karki tofe ni yau ya hankali ni ba. Kana sa ba warin hammata idan kana guga na da tsabe ku. Wai ya kai. Ko kana tauna ga su? To yanzu me ya zafi biki dai an riga an yi kin ba da gudunmawa. Ai ba abin da zaki ce sai ana sanya alheri. Ne ne ne. Ba ka ba su na da mata su. Ke ba ba su kazalla. Da ruwa ma abin da ya muku ruwa wannan ta saba. Da ruwa ma hada ta. Da muna pinci. Wai shin da ka dan kunna? Wai shin ke uwa mai aro aro? Wai mutum da kika zo muka magana aro aro nan. Saboda ki ba ka kin so da sanar a gurin
Allah dai ya kara rufa asiri ba dai abin da za a ce biki dai an yi shi an gama yaya na dai ke magana ta kare munafikai ka san abin da yake faruwa kaya ne na gadimai da taje ta duka musu za ta kai musu sirriya shine suka zo suka lallaba ta Allah da annabi za su yi biki ta zo ta dauki kayan ta ba su daman an yi da wajewa kayan nan idan suka yi squeeze wallahi sai an biya kuma kayan nan ya za a ita ta kai wa mutane haka Check ah gaskiya mu kan mu ta ah a ce mana na yogi ne ina sai an gaba mu gaba sai ka ga gaban mota sai ka ga sai da mota ne ai dai ka na mutu ku kasu wallahi sai su ke so gaban ga eh wallahi hajiya ne aro aro ka da masa ido sosai ina gani hajiya ne aro da dai ya kai cikin kawo ku yin news ba ko Allah ka kula da shi ta tire mana sarkan mu kuma kin san tunda Allah ya sa akai bikin nan irin wannan wulakanci da Alhaji ya mana tana daki ma ba ta fitowa tana can tana tunani to ai ba kan mu farau ba me yin abin damuwa to yanzu ga bikin Usaini ya kawo kai ban ji kuna wani shirye-shiryen komai ba haba ai kwandala ta kwandala ba zan saka a cikin wannan harkar biki ba uwa da guda kwarai kuwa ki daina ba wannan magana ta ni yar wulakanci da kuma ne mana tanadin anko wani da anko kuma anko zami na slippers ruwan dorawa mu mimmike kafafuwan mu a falo mu daga su sama mu sa jan baki da hoda Musa ki duba ki ga mu sa yellow slippers da 25 mu zauna mu mimmike kafa a falo ya fi sauki abinda zami kenan mu share soyayyen mu take ta da su ne fasin naira 35 wai mai hakari da ya ko aina cikin gida kin fito nan ana shirye biki ki mai kunki zama kina muna kina abin da kin zo nan kina taba tare me yayi faru to ah to mai me na musu eh ni me na musu wai biki na an kun slippers za a yi kuma wai yellow wai na ji mamma ɗan gidan ku ne suka odan wai a kuri kura guda daya na slippers waye kai miki ah to ni amfanin haka eh to su rika mun kara mana rika yin kara ana yin adalci mana ga ke ba wanda yi sai ba ta sa ai wannan abu ba ke kin sani su ma sun sani to kuma cikin gida to kuma ko mama to shike kuma mami mutum to ba yanzu to amma ce to yanzu to to shike na mutum ya wadanda mai ciye zuwa yanzu
Jini kawai yake. Me ya kuma jini? Jini mana. To da sauki in kika warke, ya warke kya ko. Baki saku ba, ni ma kuma wallahi ban saku ba. Ya kuma ba. Ke ba, Sadiya? Wallahi ko ala mun wani sai. Ya fara min ruwan sanyi. Wallahi sai ya fara. Thank you ka dan talakawa. Ke kuma ba. Kai yin maka Ya kuma ba. Ni wannan mani mai dumani ba. Nan ba na mayin waji. Da kuma. Mai dumban sa mai roman ga abin da yake. To ku tsaya gaya muku. Kun san komai na Allah yana da iyaka, to iyakan ku ce ta zo. Ni ba mahaukaciya bace. Abaji, yanzu saboda Allah da hankalinki zaki ban mauna Ni ban taba hauka ba. Alƙadarinku ne yau ya kare. Duk wannan wannan da kuke yi asira asiran da kuke yi ku yi min wannan ku yi wa yayana ku ce kun cilla wancan ya bar gidan yayi waye duk akun ne na ba abinda ban sani ba nan bai shafe ni ba nan zuwa ne na same ina kallon ku da shi zuba muku adonai na mai da ku jakai na mai da ku dabbobi haba yaya amma ku kin ha'inci mu saboda Allah ci kanki kuka ha'inci kanku yanzu ba gashi ta dauke kwalle na ba da wace ta dauki da hab na roba ta gudu Din ina sani. Eh. Yawwa da ke da kika zo aka hada kai da ke kina yar uwarsa. Kin ga nayi ni ai daga baya na zo sai da suka shuka abin su. Ni a girbi na zo. Kai ki ke da mun ga. A'a to wallahi ba ni ba ni ba abin da. Ya za ki je da ka baci? Ba ni ba ya. Ba hada kai akai da ni. To dai ka abin da sai bacci. Ta kare ba san can yayi bacci. Ta kare. Mu ba mu zata saki mana. Mu zata saki mana. Mu zata saki mana. Ai mu ba yi. Mu ba yi. Ta ku ta kare. Allah ya gaba Allah ya sada ku da mazajen aure. A kiyama. A'a. Ai ai ni zama dan. Ai ko sai ko da aka gurin zama na ne. Ai gidan dan uwa na ne. Ko ba aure ai ai zama ne. Allah ya ji sabai sai mun ji ai ga. Wallahi ba inda zani. Haka kawai ba. Wallahi ba za ni. Ba za ku sani. Yau zan baka labari mai ban mamaki wanda za ka yi dariya kuma ka more. Ina jin ka. Wato yau na fasa kwaya gidan nan. Hali ka fasa kwaya ba. Eh aure wayan nan 'yan mata guda uku daga cikin yaran nan. 'Yan mata 'ya'yan naka? A'a ba 'ya'yana ba ne. 'Ya'yan ruku ne daga gidan marayu suka je suka karɓo su. Ai ka san dai da mun ban da lafiya. Na san da mun. Kan dai na zo na samu lafiya na gagara samu suka gagara haihuwa. Tunda haihuwa ba da gani ba ne. Tunda ga shigowar gidan ta haihu. Su ba su haihu ba. Zuwa suka dinga yi gidan marayu suna ɗebo ƴaƴan bariki suna kawo suna ɗebowa suna kawo suna ɗebowa suna kawo. Allah ne ya tarbike ni na tarbiyyantar da su Allah ya tarbiyyantar mun da su muka zauna. To yau mazajen sun sako su. Suna gidan nan in kun bayar a waje wurin aure kayana ka san abin da Hausa suke cewa duk wanda aka cutar da gangan yi kuka daga ƙarshe zai dare to yanzu ni nake dare su suke kuka an fi nuna amarin nan ga shekaru sun kama da zan aure yaya sauyin yaya nan yawa wani yi da ce fito nan za mu zauna mu gidda gaskiya ba mu ba za ko ina ba dan ni duk iyaye sun kare yaushe ina za ka shiga ko sai ko sai da kai kuma da tafiya kana ci an saki gaskiya ba zai yi ba ina ba ba magana tafiya eh gidan dan uwana ne kullun dai ina jaddada muku wannan kuma in kafin in gama idda Allah yayi hankalin sa ya maro ya juyo kai na mu mai da wa ya haɗa ni ko sai ki ruku ko to abin da yasa ni ci kowa ya zo kai asan duk abin da kuke kullawa a cikin gidan na sai bawai sai saboda Sai nake nan ita ce ta shafe ni.
abubuwan da kuma kulla shi ne kuma na sa ku huta na kallon saboda ka na sheda mun da mun na san ku saki ku ko wace rata ba gida to kuma zan maye gurbin ku da yayi me da kumi da rikayya da hannunta za su maye gurbin ba zan maye